Wannan matan an kama ta da sinƙi-sinƙi na alburushi za ta kai ma 'yan bindiga a cikin daji. Kafin in saka muku wannan bidiyo don Allah kar ku manta ku sharing ɗin wannan bidiyo sannan ku liking ku comment. Bari in saka muku wannan bidiyo ku gani. Mu zo mu kuma da mu yan iska mahaukata mun san abin da muke yi. Mu ma an kake zama da ƙasa ki dauke shi daidai. Mu da yayyu mu da kandi mu ma daga gidan gata muka fito. Training aka mana yadda aka taso da ku haka mu muka yi. Ba wai daga ci gaba in ce shi ɗaya bayan ɗaya. Amma me kuke mana ɗazu ba zaki mu kuke ba? Ku ne mana kallon yan iska jahilai ba mu san abin da kuke ba ku ne masu ilimi ko? Yanzu wannan za a je a kashe mu ne ko za a kashe yayan mu? Daga na kika to? Ina harbe wannan matan na yanayi. Wallahi harbe ta. Ke daga kowa ya zauna ƙasa. Kowa ya zauna ƙasa. Kowa ya zauna. Ba mu wayin.